makayyata ne dukkan su wajen Allah wa qala rasulu manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya ce inna la mabtuliya nabiyyan qadama ma'atin tazni Allah bai taba jarabta wani annabi ba dai Allah bai taba jarabta wani annabi ba a ce ga wani annabi wanda mata ta taba zina ba babu duk annabawan da aka yi babu annabi da mata ta taba zina to tun da babu wani annabi wanda mata ta yi zina kuma sai yayin annaba shi ko mata ta yi zina kaga ba zai yi ba shawar ce na'am azwajul anbiya'i tunal kufur shawar ya kawo wannan magana ka sa akwai yan bayan katanga sai wanda ba su ganin girman annabawa Allah suna iya kawo ta magana shawar ce na'am to abin qawlullahi alaikum ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم ولولا فضل الله يأتي بعدما ولولا فضل الله عليكم ba dan fadar Allah ba da ku ga mu kai irin laulaje ne walau la fadlillahi alaikum ba dan fadar da Allah ya bagare ku ya ku mu'minai wa rahmatuhu da rahmat da ya gare ku da jin kai rahuhu rahim ba dan da fadara ta yi ba dan da rahama ta yi duniya da lahira duniya da lahira lamassakum fi ma afattu wallahi wannan magana da kun kawo game da iyalai annabi ba karama bace wannan magana ta isa sama da ta game da kasa